Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna injiniya DANJUMAKY TV. Yau in Allah ya so ya yadda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake yi wa Tecno Pop 6 Model BE7 hard reset, ma'ana bypass. Kuma bayan mun yi bidiyo akan yadda ake mata bypass wato hard reset, insha Allahu rabbi za mu yi kuma bidiyo akan yadda ake cire mata Google account. Don haka kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna injiniya DANJUMAKY TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana Allah ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka dama sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa to ba tare da ɓata lokaci ba, yadda ake yi wa Tecno Pop 6 Model BE7 hard reset. Da farko za ka fara kashe wayar tukuna. Bayan wayar ta mutu, yadda za ka gane ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu za ka danne power ɗin nan nata, makunninta na kunna da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara kamar haka a lokaci guda a tare. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da bolin ɗinta na ƙaro ƙara, sai ka janyo ta zuwa kan recovery mode ɗin nan. Tana zuwa kan recovery mode sai ka danna bolin ɗinta na rage ƙara domin ka shiga. To za ka jira ta kawo mai zuwa fuskar ta gaba. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da power ɗinta da kuma bolin ɗinta na ƙaro ƙara, kana taɓa su a tare kamar haka. To tana kawo ka fuska kamar haka, za ka yi amfani da bolin ɗinta na rage ƙara, ka janyo ta zuwa kan wifi data factory reset ɗin nan. Tana zuwa kan wifi data factory reset ɗin nan, sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna ka shiga. Sai ka sake taɓa bolin ɗinta na rage ƙara, ka janyo ta zuwa kan factory data reset, sai ka sake taɓa power ɗinta. To gashi nan tana wifin data formatin data, sai ka jira ta kama zuwa fuskar ta gaba. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, ga tana kan reboot system now. To ba abin da za ka yi na sai ka taɓa power ɗinta, wa'ana makunninta na kunna ka shiga. To za ka jira ta na ɗan wani lokaci, za ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta, za ta yi sacin na ɗan wani lokaci, wacce takan yi minti 2, wacce kuma takan yi minti 3 har ma zuwa minti 5. sai ka jira ta kawo mai zuwa fuskar ta gaba. Kar ka yi tunanin ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala, saboda jinkirin da za ta yi kafin ta kawo mai zuwa fuska ta gaba. To da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, ka gama yi mata yadda ake yi mata bypass kenan. Yanzu shaura yadda ake cire mata Google account ko kuma security, ma'ana yadda ake cire mata Google account. Tun daga wannan kwaɗan a nan sama ya nuna tana da Google account kenan. To yanzu sai ku biyo mu don ganin yadda ake cire mata Google account.